ga abin da ya kamata mu ƙara sani. Waɗannan ayoyi suna nuna mana yadda Allah yake karantar da mu siffofinsa ne. Mun kuma ce yana ɗaya daga cikin ginshiƙai na tauhidi shine sanin siffofin Allah da sanin sunayen Allah, waɗanda su ke sa ka girmama Allah kuma ka san waye Allah ɗin. Ta hanyar da Allah da kansa ya faɗa a Alƙur'ani ake gane Allah. Ai ba wanda ya san Allah kamar Allah, kuma kanku halittu ba wanda ya san ku kamar wanda ya halicce ku. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ballantana ubangijin da ya halitta, shi Allah madaukakin sarki ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Abinda ke gaba gare ka a rayuwarka wanda ya rage, da abinda ya baya wanda ka riga kai, duk Allah riga sani. Ko kuma mutane wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Ba abinda kuka isa ku sani akan sa sai abinda shi ya ga dama ya gutsura ya san muku. To waɗannan ayoyi girman su ya isa wajen nuna maka hakikanin yadda zaka mu'amalanci ubangiji ta hanyar sanin muraqabarsa akan ka. Sifofin Allah da suke da alaka da ayyuka da zatinsa, sunayen da suke karantar da su suna da yawa. Ga kaɗan daga cikin misalinsu. Sunan Allah alhayyu, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Alhayyu, Allah rayayye. Rayuwar na akwai lokacin da ta fara ne? To kamar yadda ubangiji bai da farko, rayuwar ma bata da farko. Kamar yadda ubangiji bai da ƙarshe, rayuwar ma bata da ƙarshe. Kuna fahimta? Kuma babu lokacin da za a ce akwai ubangiji ba rayuwar, ko a ce akwai rayuwar ba ubangijin. Wannan ita ce siffa da ake ce mata azaliya ko kuma ka ce zatiya, wadda take da alaka da zatin ubangiji. Kamar siffar Allah ta al'ilmu, wannan da muke magana, wallahu ya'lamu ma tusirrun. Allah ya sani. Ilimin Allah ba wai daga wani lokaci ne sai ya fara ba. Kai ilimin ka kamar yadda muka ce akwai ran da ya fara. Ranar da ya fara shine ranar da ka gane kanka. To shi ubangiji siffarsa ta ilimi azaliya ce, tana da alaka da zatinsa ne, ba ranar da ya fara balantana ranar da zai kare. Sunan Allah albasiru, Allah mai gani. As-sami'u, Allah mai ji. Al-qawiyu, Allah mai karfi. Al-aliyu, Allah madaukaki. Al-azizu, ko yawa Allah mai mene, mai izza ta daukaka. Sannan alƙadiru, Allah mai iko. Waɗannan duka siffofi ne, sunaye ne waɗanda siffofin da ake fahimta daga cikinsu siffofi ne zatiya. Ina fata ana fahimta. Don haka in aka ce al'azizu, to Allah shine zul'izza. In an ce al'alimu, Allah shine zul'il. In an ce al'abasiru shine zulbasar, ma'abocin gani, ma'abocin ji. Daga yaushe ya fara baya da farko kamar yadda ubangiji bai da farko. Kuna da fahimta? Ana fahimta wannan? Sunayen Allah kashi na biyu sune waɗanda ake ciro siffofin Allah fi'iliya, waɗanda suke da alaka da aikinsa. Su waɗannan ba zatiya bane, ba azaliya bace. Allah yana siffanta da su ne lokacin da ya ga dama, ta yadda ya ga dama, akan wanda ya ga dama, kuma ta irin tsarin da ya ga dama. Wannan ita ce take da alaka da mashi'a. Ai Allah ya ce liman sha'a minkum an yastaqim wa ma tasha'una illa an yasha, sai lokacin da Allah ya so. Ashe akwai abubuwan da sai Allah ya so yake yin su, in bai ga dama ba kuma ba wanda ya isa ya sashi. Kuna fahimta? Waɗannan su ne siffofin Allah fi'iliya wanda suka yi da alaka da aikinsa. Sunayen Allah al-khaliqu, sunan Allah, Allah mai halitta. Wannan siffa ce ta Allah fi'iliya. An taɓa yin lokacin da babu halitta sai Allah? An taɓa yi. Sunan Allah tun lokacin alkhaliku, amma bai taɓa yin halitta ba, sai da ya ga dama kafin ya fara yi. Wannan siffa ce fi'iliya ba zatiya ba. Saboda an taɓa yi, ba a taɓa yin lokacin da akwai Allah ba ilimi ba, kan wannan zatiya ce. Amma an taɓa yin lokacin da akwai Allah ba halitta, saboda halittar ai Allah ne ya samar da ita, kafin ya samar da ita ai babu ita. To wannan siffa ce fi'iliya, tana da alaka da aikin Allah. Kuna fahimtar wannan? Sunan nasa ne, amma siffar sai lokacin da ya ga dama ya aiki da ita. Ba za ka ce Allah bai zama alkhaliku ba sai da ya fara halitta. A'a, dama shi alkhaliku ne sunan,
amma siffar ba sai da ya ga dama kafin ya fara aiki da ita. An fahimci wannan? Sunan Allah ar-razzaq mai bada arziki, ai ya fara bada arziki ne bayan ya halicci masu bukatar arzikin. Kafin ya halicce su ai babu siffar arzikin, amma akwai sunan arzikin a tare da shi, to amma ya yi aiki da shi sai lokacin da ya ga dama. Shi yasa zaka ji alqur'ani, zaka ji Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, yana halittar abin da ya so, lokacin da bai so kuma ba zai halitta ba. To shine siffar da take da sunan da ke da alaka da siffa fi'iliya. Inna Allah huwa ar-razzaqu, Allah shine ar-razzaqu sunansa ne, amma kuma ay yarzuqu man yasha, sai wanda ya ga dama ya azurta. To kaga tun da sai wanda ya ga dama ya azurta, ha kuma sai lokacin da ya ga dama ya bashi arzikin. Sunan Allah at-tawwabu mai karbar tuba. Aikin karbar tuba ai sai an yi laifi an nemi a tuba kafin shi ya yafe. Kafin ya halicci mai tuban har ya yi laifin har ya tuban, siffar ai ba ta yi aiki ba, amma sunan yana nan. Don haka sai ya zama tana da alaka da siffarsa ce. Duk abin da ke da alaka da bayi, ku lura da kyau, to sifa ce fi'iliya, saboda bayin da ba sa nan, amma shi yana nan. Don haka sunan yana tare da shi, amma aikin da ake fahimta daga sunan har sai lokacin da Allah ya ga dama ya yi aikin. Shi yasa ake kiran sifar da suna sifa fi'iliya. Sunan Allah al-ghafuru mai gafara, ya gafiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, ya gafara wanda ya ga dama, ya azaba wanda ya ga dama. Ai lokacin azabar bai ma yi ba, azaba ta shiga wuta da shiga aljanna ai da saura, rahamar Allah ta shiga aljanna ai da saura. Kaga wannan sifa ce fi'iliya, har yanzu Allah bai yi ta ba, yana daga cikin sifarsa ta rahama ya sa mutane su shiga aljanna. An shiga? Ba a riga an shiga ba. Kaga siffa ce, sunan tun yanzu yana da sunan, amma aikin sai lokacin da ya ga dama zai yi. Ba wanda ya isa ya ce masa yaya ba za ka fara rahama ka fara samuwa aljanna ba, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna. Sunan Allah ar-rahimu mai jin kai, sunan Allah al-muhsin mai kyautatawa, sunan Allah al-afu mai afuwa. Duk irin waɗannan sunaye, siffar da ake fahimta a cikinta tana nuna cewa Allah yana da ikon yin abin da yake so a lokacin da yake so. In kuma bai so ba wanda ya isa shi yayi, ba wanda ya isa ya sa shi yayi. Kuma akwai abubuwan da Allah yake hukuntawa wanda in ya riga ya hukunta sun zauna, kafin ya hukunta kuma ba wanda ya isa shi yayi. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi. Sannan kashi na uku na abin da zamu fahimta daga sunayen Allah sune sunayen Allah da su ba suna tabbatarwa Allah wata sifa bace ta zaman kanta, ana alakanta su ne da siffar halittu mummuna, sai a nuna Allah yana da ikon da zai iya mayar musu da irin wannan mummunan, amma shi Allah baka zuwa sai ka ce shi ne mai yin kaza, saboda asalinsu in ka bar su kamar na ƙasa ce da tawaya. Allah kuma bai da tawaya ta kowace fuska. To amma idan wani yana da siffar, kar ka ɗauka ya gagari Allah ne, sai Allah ya ce shi ma fa zai iya. Saboda ka waɗannan siffofi ana ce musu sifatu tanzi, ana samun su a cikin wasu sunayen Allah. Misali, sunan Allah maɗaukakin sarki al-Quddus, Allah abin tsarkakewa. Ai akwai waɗanda shi yasa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. As-subuh, sunan Allah subuh, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa subuhun quddus. To Allah as-subuh abin tsarkakewa, ai akwai abin da waɗansu suka yi ne na jingina tawaya ga Allah sai a tsarkake Allah daga haka. Na fata ana fahimta. Sannan kuma assalam, Allah mai bayar da aminci, ai akan shiga matsala ne kafin ka bukaci a amintar da kai. Waɗannan siffofi dukansu suna nuna tsarkaka ne ga Ubangiji, ba suna nuna aiki ba ne kamar yadda muka faɗi waɗancan. Ba sifa ce allati tadullu ala al-fi'li, kun fahimta, ko allati tadullu ala dhat ba, wa inna ma tadullu ala tanzih, tana nuna ƙasaita ne da kuma tsarkaka na Ubangiji. Sunan assalam, an fahimta, sunan al-mu'min, sunan al-quddus,
sunan as-subuh duk waɗannan suna cikin wannan ma'anar. Sannan kuma akwai sunayen Allah waɗanda suke kunshe da ma'anoni ba guda ɗaya ba, wanda baka iya cewa shi yana nuna zati ko yana nuna siffar aiki ko yana nuna tanzi, su suna ɗauke da ma'anoni da yawa ne. Wannan shi ne kashi guda 4 na sunayen Allah. Irin waɗannan su ne kamar sunan Allah alhamid, Allah abun godewa. Za ka yi cewa abun godewa a yaushe? Shi Allah a godajje ne a koyaushe ma. Amma alhamid ai wanda za a godewa ne, to kafin ya yi halittar wa yake gode masa, nan ma shi alhamid ne. Kuna fahimta? Sannan kuma alhamid shi ne wanda za a gode masa akan komi. In ka samu mai kyau ka gode masa, in ka samu mai muni ma ka gode masa, saboda shi duk abin da akwai hikima kuma ya cancanci godiya, ko da kai a wurinka baka gaya maka kyau ba, shi a dangane da shi mai kyau ne. Sunan Allah al-Majid, sunan Allah al-Azim, an fahimta? Sunan Allah as-Samad, sunan Allah al-Akbar. Irin waɗannan dukansu suna da ma'anoni ɗauke da yawa ta yadda baka ajiye su a ɓangaren zati kadai ko a ɓangaren siffa kadai ko a ɓangaren tanzihi kadai, sun haɗa duka ne. Waɗannan su ne rabe-raben sunayen Allah al-Husna da kuma siffofin da ake ishtiƙaƙinsu daga cikin waɗannan sunaye. Tauhidul asma'i was sifat, me yasa ake mai da hankali wajen karantar da su kuma har ake yawan neman cewa ka fahimta kuma ka kudurta a zuciyarka ka yi aƙidarsa? Shi ne saboda mutane musulmi dangane da al'asma'u was sifat sun kasu kashi 4. Akwai waɗanda ake ce musu al-mu'attila, akwai waɗanda ake ce musu al-mushabbiha, akwai waɗanda ake ce musu al-muharrifa ko al-mu'awwila. Wato dangane da sunayen Allah da siffofinsa, akwai waɗanda su ba su yadda Allah yana da sunaye ba, kuma ba su yadda yana da siffofi ba, sai dai a kira su ba tare da an jingina su da wata ma'ana ba. Waɗannan su ne waɗanda ake ce musu aljahamiyya. Wata ƙungiya ce da ta fara tun zamani mai tsayi bayan lokacin tabi'ai, zamanin wani mutum da ake ce masa aljaham ibn Safwan. Shi ne wanda ya kafa wata ƙungiya ta ƙalubalantar siffofin Allah da sunayensa. Shi ne wanda yake malamin alja'ad ibn Dirham, waɗanda suke tababan bai kamata a jingina wa Allah wata sifa ba, suka ce in kai haka kana jingina kana kwatanta Allah da halittu ne. Ya zaka ce Allah yana ji alhali mu muna ji? Ya zaka ce Allah yana gani? Kana so ka mai da Allah mutum ne? Sai suka ce kawai baya ji baya gani, kawai Allah Allah ne. Wannan su ake ce aljahamiyya. Na fata ana fahimta. Akwai su cikin waɗanda suka jingina kansu ga musulmi, yanzu babu su, sun kare. Amma zamanin magabata, musamman zamanin su Imamu Ahmad ibn Hanbal, an yi ta fama da su zamanin tun daga ma zamanin su Imamu Malik. Irin waɗannan mutanen su ne waɗanda suka fara canzawa Allah ma'anoni na Alƙur'ani, su ne waɗanda suka fara canzawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya bar sahabbai akai. Su ne ake ce musu aljahamiyya. Shine wanda ya taba cewa inda zai samu dama da ya cire waɗansu ayoyi a cikin Alƙur'ani. Yace suna bashi takaici. Yaya Allah zai ce wa kallama Allah Musa taklima, ya yi magana da annabi Musa? Ya zai ce ya yi magana? Ya zai ce wa takada Allah Ibrahim khalila, Allah ya riƙe annabi Ibrahim a matsayin badaɗayi? Ya zai zama kamar mutum? Shi da zai samu dama da ya cire wannan aya. Wannan su ne 'yan jahamiyya. Kashi na biyu su ne 'yan al-mu'tazila. Su sun yadda da duk sunayen Allah, amma ba su yadda a cire siffa a jiki ba. Za su ce sami'un bila sam'in, basirun bila basarin, alimun bila ilmi. Allah masani ne amma babu siffar sani. Allah yana gani amma ba siffar ganin. Allah mai gani ne amma ba siffar gani. Sunansa mai ji amma babu siffar ji. Wannan su ne al-mu'tazila. Sun ce jingina wa Allah sifa
tana daidai da jingina wa Allah kamanceceniya da halittunsa. Suna ɗan kamani da 'yan jahamiya. Bambancin su shine waɗancan sun ce sunan ma suna da matsala da shi, waɗannan kuma sun ce a'a siffar ce, a bashi sunan amma kar a ce yana da siffa. An fahimta? Waɗannan mabiyan wani ne da ake ce masa Wasil ibn Ata, almajiri ne na Al-Hasan al-Basri, sai tawaye sai je bude kungiyarsa, ya bude almajiransa, sai ya kafa wannan kungiyar ta al-Mu'tazila. Duk wanda ka je yanzu yana musun wata siffa daga cikin siffofin Allah waɗanda suka tabbata, to ya ɗago ne tun daga waccan makarantar ta wancan batacce da ake ce Wasil ibn Ata. Firka ta uku su ne firkar da ake ce musu al-Mu'awwila, su ne wanda sun yarda da sunayen, sun yarda da siffofin, amma siffofin akwai waɗanda ake tabbatar da su a yanda suke, akwai waɗanda ba za a tabbatar da su ba sai dai a juya musu ma'ana. Sun ce saboda in aka bar su a yanda suke akwai matsala